Ƙungiyar Hamas ta bakin kakakinta ta musanta wani hari wanda aka yi zuwa yankunan na Rafa wanda ya adalin fararen hula da dama a ranar Litinin. Ƙungiyar ta Hamas ta musanta harin da aka kai a yankin Rafa wanda ya adalin fararen hula a ranar Litinin, inda ƙungiyar ta ayyana wannan laifi akan ƙasar Isra'ila da cewa ita ce ta kitsa wannan farmaki domin ta samu hujjojin da za ta kai wasu ƙarin hare-hare a cikin yankunan Gaza. Hamas ta musanta kai kowane irin farmaki a yankin na Rafa, inda ta bayyana cewa dukkan wani zargi da ƙasar Isra'ila take yi a halin yanzu tana yin shi ne a matsayin kitsa wani makirci domin samun damar sake kaddamar da waɗansu hare-hare a yankin nazirin Gaza. Sanarwar ta ƙara da cewa hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kaddamar a jiya wani nuni ne da yake nuna cewa ƙasar tana karya yarjejeniyar tsagaita wuta wanda Masar da Qatar suke jagoranta a wannan lokaci. Wannan al'amari ya nuna cewa ƙasar Isra'ila ba ta da yunkurin tsagaita wuta domin tana ci gaba da karya dukkanin wata doka da aka samar domin wannan ƙuduri na tsagaita wuta don tabbatar da cewa ya yi aiki. A cewar kakakin na Hamas, Abdul Fattah Al-Qanu. Wasu rahotanni daga mazauna ɓangaren sun bayyana cewa jiragen yakin ƙasar Isra'ila sun kai hare-hare a Tal al-Shabura da kuma yankin Brazil Camp a cikin yankin da na zirin Gaza. Yayin da a cikin harin an tabbatar da cewa gidaje da dama sun rushe yayin da adadin mutane da yawa suka ji munanan raunuka. Hukumomin agaji sun bayyana cewa akalla mutum 40 ne suka raunata, ciki har da yara da mata, a yayin da babban asibitin Rafa ya cika da mijinyata kasancewar babu isassun kayayyaki da kuma magunguna. Sai dai a ɓangaren dakarun sojin ƙasar Isra'ila IDF sun bayyana cewa waɗannan hare-hare an ƙaddamar da su ne kai tsaye a kan dakarun na Hamas da kuma guraren da ya kasance gurin ɓoye makaman ƙungiyar ne. Mai magana da yawun dakarun na IDF Daniel Hagari ya bayyana cewa duk wanda yake kusa da ƙungiyar Hamas to ya kasance yana da haɗari, saboda haka ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila za ta duk mai yiwuwa sannan sojojinta suna shirye domin aiwatar da dukkan wani abu wanda zai daƙile ƙara samun wata barazana a cikin yankunan. Ya bayyana cewa dakarun sojin nasu za su duk mai yiwuwa domin tabbatar da daƙile kowace iriyar barazanar sake samun wani hari ko kuma wani abin cutarwa a cikin yankunan ƙasar ta Isra'ila. Bangare guda, masana na hasashen wannan turka-turka fa za ta iya kawo babban ƙalubale a cikin ƙudurin tsagaita wuta wanda a halin yanzu ya kasance yana tangal-tangal tsakanin ɓangarorin guda biyu sakamakon ci gaba da samun tsaiko da yake yi. A halin yanzu an tabbatar da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara yin kira akan ɓangarorin guda biyu akan su mutunta dokoki sannan su kasance masu haƙuri da kai zuciya nesa domin tabbatar da mutunta wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta tare da tabbatar da cewa zaman lafiya ya dawo a cikin yankunan nazirin Gaza. Sannan majalisar ta yi umarni akan a guji kai hare-hare gurin da yake shafar al'umma fararen hula waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Abin lura, wannan rahoto ya kasance abin ne da aka wallafa daga kafar watsa labarai ta Al Jazeera, Reuters da kuma ragowar kafafen watsa labarai sahihai. Duk abin da aka ji a ciki ya kasance wallafa ta gidan jarida ba ra'ayin mai wannan shafi ba.